bros yani ko bayana gaba ɗaya na gaji ne nan. Kai Sa'adu yunwa ko gajiya duka bi ne fa dan in gaya maka tun sabo ko karyawa ban yi ba haka na tashi wani goma gayu ya kai ne tashi ko nera ban da shi da Allah aban wani abu mana wannan takalmin ai wannan Sa'adu shine gaye wannan ka san menene wannan takalmin kala na ne amma tsakani da Allah za ka hakuri ka ban mun shi sai na samu a ba da mu idan na ana tare ai shikenan ai to ba ku amma kana da zuciyar imani ba ka gayu matsala da mu ana tare ai together ko ka duba Sa'adu shi da yake jin yunwa ka duba har takalmi ya siya bashi wai kai da ake gayin ba ka ake gayin ba kaga wannan takalmin da kuke gani in ne wankan shi hakku sai na cije ku ina ga bare shi bai sani bane ai Please, I'm looking for Mama Emeka house. Allah ka rabu da shi kawai wannan irin gidan shasha nan ne kawai ka nuna mai ka share shi kawai. You can follow this way. Okay, thank you very much. All right. Ya zaka ce haka kai na kutama baka jin tsoro baka san soja ba ko soja ne ba baka ganin soja ne ni na ruwa na da soja wallahi a buge wancan bai sai biye ni ba ni fa ka gan nan fa ni fa sojojin nan fa ni da kake gani ni fa ba ruwa na fa ni wannan mutum wallahi da ya matsa ma nan zake mai bici bici a wurin nan irin wannan abin na faɗa maka bai kamata ba na rantse da Allah wannan bici bici zan yi da shi su fa taliya suke ci wai kai na kutama kana da hankali ko kana kallon mutum cure ne wannan muke cin tuwon masara wallahi wannan yana daga shi sannan yana nuna ma sama sannan nana shi da ƙasa Ka ɗauka ba na jin Hausa ne zaka ce baka tsoron wani soja? wallahi oga cewa ka tambayi sa cewa na ina ku kowa tsoron soja wallahi oga sa da Allah kai hakuri na kutama kenan ai ba sa ba kora kumi ne ya kai inda ya kai